Crypto yanayi ne na mu'amalolin zamani. Malamai ba ma a matakin Najeriya ba, a matakin duniya suna da maganganu guda 2 zuwa 3 akan matsayin crypto a shari'a. Wasu suna ganin wannan abun 'yan jari hujja suka gina shi, watakila ma ba gaskiya ba ne, kawai a tattara a bashi haram ne. Wasu suna ganin asalinsa halal ne, a tunda mu'amala ce, mu'amala kuma asalinta halal ne sai da dalilin haramci. Abin da yake halal ne a cikinta halal ne, wanda yake haram ne haram ne. Wasu suna ganin cewa a'a, wannan al'amarin kullun caccanjawa yake, daga wannan ya koma wannan, daga wannan ya koma wannan. Me zai sa ba za a haƙura a dakata ba tukunna, kar a shiga sai an fahimce shi? Ni dai ina tare da ƙauli na biyu. A fahimta ta, kiripto sabuwar mu'amala ce, wannan saɓanin da ake samu a kanta kamar sauran saɓani ne da ake samu akan sauran mu'amaloli. Duk wani abu da ya shigo sabo, a yi shi ko ba za a yi shi ba, saboda mutane ba su gama gathering ilimi a kansa ba. So don haka shi ma a yadda trend ɗin yake tafiya shine kusan future na harkar kuɗi na gaba, saboda akwai alamomi da suke nuna haka. So don haka shi ma kasancewarsa abin da mutane suka yadda da shi cewa kuɗi ne, abin mu'amala ne. So don haka don gwamnati ba ta yadda da shi ba, wannan ba zai ɗauke shi daga kasancewarsa kuɗi ba ba za ta ba zai ɗauke shi ba, in dai mutane sun yadda. Ai akwai abubuwan da gwamnati ta yadda da shi kuɗi ne, mutane ba su yadda cewa kuɗi ba ne, wasu ɓangaren mutanen. Yanzu kowa ne yadda a masa taransifan kuɗi? Ka je ƙauye ka ce kana so ka siyi buhun hatsi guda 10 ko na masara guda 10, ka samu dattijo ya noma kayansa a rumbu, ka ce baba ina son guda 10, sai ka gama ya ce ya siyar maka 60,000 sai ka ce baba to turo akawun a tura. Zai yadda? Lokacin cashless akwai tsohon da ya ta yawo, aka ce baba na siya buhun hatsi, buhun wannan masarar taka ko gero 60,000, kawo akawun ɗin kan tura maka 600. ya ce a ina? ce a wannan wayar da ya turo irin da kakaban ɗaki ɗin nan. Ya ce wannan wayar 17,000 ɗin ita za ka tura min 600. Ya ce kai yaro dubu ni fa ni ma har yawon fataucin Lagos na yi, ko don ka ganna a nan a ƙauye ni za ka rena wa hankali? In za ka bani kuɗi ka bani kuɗi. Wani ya zo ya ce to baba 45,000 ga kuɗinka in kasa maka ga kash. Ya ce ba ni na siyar maka. Ya ba shi 450, ya ɗaure 10,000 guda 9 ya rufe da 1, ya ƙirga doransu, ya ƙirga cikinsu sun cika cif ya daga kayansa ya tafi gida. Ya yadda wannan ya yadda da taransu ba? Ya yadda da lamba? Bai yadda da ita ba. To sai ya zama lamba ba kuɗi ba ce? To don wani bai yadda da kiripto ba, bai gane ba, wannan shine bai fahimta ba, bai yadda da shi ba. Amma duk wanda yake kiripto ya san ba a cuta a ciki. Kuna yi ina an baiwa? Ana cutar ka? P2P ɗinka in ka yi abin da ka tura a wallet ɗinka zai makale? Da transfer daga wallet ɗinka zuwa wallet ɗin wani, da transfer daga ABC bank zuwa XYZ bank, wanne ya fi sauki? Na wallet wanne ka fi yadda da shi ne garanti, in ya fita ya fita, ko ya je ko ya dawo. Amma banki sai ya makale kwana 13 a ta zuwa ba a samu ba. Wani lokacin in kuɗin kaɗan ne, a kuɗin mota da kuɗin waya, ka kira wannan baturiyar ta maka turanci ai ta disko kafin ta amsa, kuma in ta kira ta ce sorry for the inconveniences, we are trying to rectify because there was a system failure, kindly please wait for us, within 48 hours you will be refunded. After 48 hours the same turanci za a ƙara maka. Ana haka a wallet? To su 'yan wallet sun fi gane harka da wallet akan harka da me. So don haka a fahimta ta, akwai abin da ya halatta, akwai da ya haramta a ciki. Duk abin da ya kunshi waɗannan abubuwan na haramci, ko ina ya shiga, ko a banki ne, ko capital market ne, ko forex ne, ko normal kasuwa ce haka, ko financial market ne, aka samu waɗannan abubuwan na haramci, haramun ne. Duk inda suka kubuta a cikin mu'amala halal ne. To a kiripto akwai harkokin da ake yi wanda sun kubuta daga wannan. Misali, wanda zai yi trading a kiripto na spot trading, ba margin a ciki, ba leverage, ba CFD sake ba futures sake ba, kai tsaye kawai a take ya karanci kasuwa, zai yi reading candles ɗinsa wanda za su fito nan da lokaci kaza, alama kenan kaza da kaza za su yi ƙasa, don haka kaza kuma zai yi sama, sai ka siyi wanda zai yi ƙasa ɗin, ka siyar da wanda zai yi sama a take. So in ya fito
in ka ci yayi sama da kai ka ci, in yayi kasa da kai shikenan sai ka rike, in ka ga dama ka sa TP iya abin da ka samu na riba ka tafi da shi ko kana bacci, ko kuma ka sa stop loss iya abin da ya zo na asara ka dai rage faduwa. An gane kasuwanci ne. To amma abin da yake da alaka da futures trading, abin da yake da alaka da CFDs, contract for difference, wanda akwai leverage da margin a ciki, kai ko ba leverage da margin, inda CFDs ne akwai garari a ciki, aklu amwalin nasu bil batil ne, akwai nau'i na caca a ciki, don haka bai halatta. Amma wanda zai yaga yana da ilimin, yaga zai iya analysis na coins ɗinsa ya siya musamman a centralized exchange, banda irin wannan degenerate trading din nan, trading da ake a me kuke ce mishi DEX ko decentralized exchanges, waɗannan yawancinsu ana shigo da su ne a famfasa a zuba musu liquidity don mutane su bi, in sun tafi kawai a zubo da shi a kwasa liquidity ya zube gaba ɗaya ribar tasu kuma wanda suke da wajen sun ci. Wannan dabaru ne na zire, abinda ake cewa cinikin zire a bai'un najish ko, wannan ciniki ne na zire, ka zira mutum dan bai san me ake yi ba, wannan bai halatta. Haka kuma coins ɗin da suke mu'amala da haramun, akwai utility coins da ake dealing a cikinsu da haramtattun abubuwa, kamar irin su hamster ɗin nan da kwanaki na faɗa, yan baiwa suka ce wai suna su hamster combat ne, da ya tashi fitowa biye combating ɗinsu a ƙasa. To ire-iren waɗannan utility token ne na caca, ana amfani da su ne wajen gambulin irin su casino da wane ne. Don haka in kai zabarinsa ka tara ko ka siyarwa masu shi, ai ka siyar da kayan da ake haramun da shi, sai ka kiyaye waɗannan. Ko irin na 'yan ƙungiyar